yanzu ku kalli tauhidin yan ɗariƙa musamman na Tijjaniya domin muna ji a waƙoƙinsu akwai ɗaya daga cikin mawaƙansa yanda ya mutu wata waƙa ni ban san sunanta ba amma dai amshinta ana cewa babu tantama ko a cikin waƙar ya kora Allah babu Allah kwata-kwata babu kaza babu kaza babu kaza a ƙarshe duk zai wayi gari ne ba Allah baya sama baya ƙasa baya kaza to ƙarshe shine me babu shi da kansa ma yace ba in ka hada da ba babu ma'ana ba Allah Haba mai saurare ni ban ce maka ba Allah ba tauhidi ko harka ce haka na ce to baka ko gane ba tauhidi maganar da nake baitin da nace ba tauhidi da kai mana adalci a gurin ai ban wuce ba tauhidi da nai maka misalin ba dinnan duba tauhidi kalmar ba na ciro ta a Qur'ani ne tauhidi mu je tunda zancen tauhidi ne zan jawo surar gaba ɗayanta da tafsiri ne kalamar ba a cikin gwada wa mutane don su gane kalmar ba wasa ce ba la tauhidi ba ganiya ne ba wa'agar ba kutan jama da muke ba zabo ce ba tauhidi bismillahir rahmanir rahim Allah ce Allah ɗaya ne shi Allahu samad Allah abin nufi da bukatu lam yalidi bai haifa ba wa lam yulad ba haifar sa kai ba wa lam yakul lahu kufuwan ahad ijran ba kuma ba abu dai da ya gamta makagon Allah rawa kalamar ba nake so a surar wadawa lam yalid bai haifa ba wa lam yulad ba haifar sa kai ba kenan kaga ba ce farko kuma ba ce gaji bai haifa ba haifar sa kai ba kenan bai wasa ce ba kalmar la sharika lahu ita ma ba ce la sharika lahu bai yi abokin tarayya ba ba ce farko kuma ba ce ƙarfi ba kenan ba jiki ne ba ji ba ce farko kuma ba ce ƙarfi kuma ba ruhi ba ce farko kuma ba ce ƙarfi ba mutum ne ba aljanne ba mai saurare Allah bi khilafi zalika ba wai garya ne ba kenan kuma karshen hujja a cikin Qur'ani duba laysa kamithlihi shay'un ko bai zan hujja ba Allah ya tabbatar da ya daidaita a sama ko ya daidaita akan al'arshin nan kuma ina yake a sama to in ka ce Allah baya sama ka kore masa istiwa'i ka kore masa ɗaukaka kuma ya tabbatar da kansa ɗaukakuwa a sama da na ce maka baya nan baya can mai saurare manufata shi ne ba shi abu ɗaya rabu a cure ma'ana shi Allah bai da makani inda ya tare wani na kake malam tare da rabu kuna nan tare wa huwa ma'akum aina ma kuntum ba ƙarya ne ba la tauhidi ba ganiya ne ba waƙar ba kutan jama da muke ba zabuti ba tauhidi da fata na yi saurare a ji hujja ta a takaice wa huwa ma'akum aina ma kuntum ai qur'ani ce Allah yana tare da ku a duk inda kun ka kasance wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid shi yasa sai a ce baya nan baya a can shi